Mudahara na shi a yankin da suke gudanarwa da haka za ku iya kallo kai tsaye abin da ke gana Dua dia
Kai karka tuya ni ba kai. kwana malam wallahi duk kwaɗai da fitina da bala'i irin da tsera ka ga ajalarka maganin da tsera ba sai ya ci bai da mutuwa tseren banna dan farin tuna da wani dan gajeren mai ta adin gayya maganin da yana da tsera fada yana son tsaka an tsera mutuwa yake ya zo karban da tsera ya bushe tseren banza malam tsera daga saman ɗaki da za ka ya ba lokacin yau ya tafi da kuɗin da mai gidan tsera tsera ce yake mutuwa yake sai ya shagar ya mutu tsera in yana mana maganin nan a yau tseren mai kwana duniya maganin tseren nan kakka bane zazzagi ne ratattaki ne mutuwa ne ajali ne sanadi ne kaddara ne karar kwana game da tsera mana yana tattata gada tsera maganin nan yana sa tsera ya bushe ya kame za ka da ya kame kamar katako tseren banza dan farin tuna dogon mandi dan gajeren mai ta adin gayya maganin nan ya fi karfin tsera malam ya wuce da sanin tsera maganin nan yana son zanka hannun tsera daga saman daki za ka fi tsera yana fatan kasa yadda ka kammala ta mace da shigara malam idan tsera ya mutu baya wani maganin da shi ke sa tsera ya mutu ya bushe ya kalle kan jama'a sabon maganin tsera kwanan nan ya fito dan malaman sabon maganin tsera kwanan nan ya fito bai rage da fitowa ba ku karba ku gwada ku jaraba yana aiki yana kasa tsera ja ba gajiya ko kare ya ci maganin nan a yau bai kwana duniya jama'a ga raba gaddamin da ake labari mai akwatin mutuwa dan kasa ya dawo babban masu maganin tsera ne ko sun iya bare sun yadda wallahi malam duk kasan nan ba mai baka maganin tsera irin wannan sai dai na zo ya sabon maganin da ya fito bai da mutuwa ba aikin kiratik ne yana faru yana wakana yadda zalimai suke cewar ana tura hanya ba shi yanzu maulidi ne ake yi amma kowa ana ba shi yaki da su yake ya kamata yadda ya dace kuma a kan yana tafiya ko da tsari Allah ta'ala zai yi albarka Allah ba ma albarkacin ya kana wani kiratik ne da wani ga shi yana gyaran hanya kuma Allah ya rage mu da an dawo wannan mai dan samun albarka da ake bayani ko da ke da kuma wannan ko da muke ma ko da ke ma da tsawo da kuma
wannan boda ita ce mahaukaciya ta farauta a cikin gona. Bala'i na kunama daga saman daji za ta fado kasa gaskiya duk saurin mai da kika ce yana da bango za ta ga yabo ne wannan garboda kwana uku ake fari na mutuwa daidai a jari sauro mai buɗe banda don kwana da ya gari idan ka kuma cikin zai ka farfada sana ko ta yi ruri ko zai ka farfada a cikin gari idan ka na wanda ka nuna hada kai da shi a buga yana mutuwa kuda yana wulaƙanta